Wataƙila tashin balaga da rashin sani ke sanya matasa postin hoton da zai iya zama musu matsala a shekaru 20 masu zuwa online. A wannan zamanin gara iyaye su saya wa yaransu manyan waya da koya musu intanet da social media a gida. Idan ba haka ba za su iya mallaka su koya ko da a wurin abokai da kawayen makaranta. Wasu iyayen ko sarrafa smartphone ba su iya ba, amma suna tunanin iya hana yaransu harka da intanet. Ya kamata dai ku sani, babu yadda makaho zai ja mai ido. Wani dalili zai sa ka buɗe account a social media amma ka hana iyalanka buɗewa? Idan da lada a ciki su ma a bar su salasa, akasin haka kuma kai ma ka daina. Abinda analog malam zai iya faɗa game da intanet kawai shine cikin hisabin da Allah zai mana har da abinda muke posting online. Idan bai zama digital ba, taya malam zai bada fatawa kan masu murmushi a hotonsa na social media? Su malamai fatawa ce kawai tasu, amma koyar da yara amfani da intanet da social media yadda ya dace na wurin iyaye a gida. Idan takamar ku kulle da hana fita, to ai intanet iska ce. Daga kan gadon ɗakinta da ke gidanka a Najeriya sai yarinya ka ta yi cikakken hira da saurayinta da ke Faransa. Yanayin garin kenan, sai wani lokaci, na bakku lafiya.